Fasihin mawaƙin nan kuma shahararre wanda aka fi sani da Ado Isa Gwanja. Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin wani sabon bidiyo namu a cikin wannan tasha ta mai albarka mai suna On Top Hausa TV. Da Allah dan uwa ina roƙonka da idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha mai albarka, ka daure ka danna mana alamar nan ta subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora akai-akai. Sannan kuma idan ba wani farkon zuwan ka wannan tasha mai albarka ba, ina roƙonka da ka daure ka dinga mana share da like da comment domin haka da zai tabbatar mana da kuna bibiyar shirye-shiryenmu kuma kuna jin daɗin kasancewa da wannan tasha ta mai albarka a cikin shirye-shiryen da take kawo muku masu inganci, masu faɗakarwa. Idan ba ku manta ba, wannan fitaccen shahararren mawaƙi dai wato Ado Isa Gwanja a baya-bayan nan ya fitar da wata shahararriyar waƙarsa mai suna Tas wadda take ta trending a social media kamar irin su Instagram, TikTok da ma dai sauransu da ma dai duniya baki ɗaya. To malamai sun wa wannan fitaccen shahararren mawaƙi wato Ado Isa Gwanja ta akan wannan fitaccen shahararriyar waƙar da mai suna Tas, wadda suke ganin wannan waƙa da suna ganin kamar za ta ɓata tarbiyyar yara. Ku biyo mu a cikin wannan bidiyo namu domin jin yadda ake ta cece-kuce akan wannan shahararriyar waƙar tasa mai suna Tas. Sai da ina ƙara roƙonka da idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha mai albarka, kar ka manta ka daure ka danna mana alamar nan ta subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryen mu akai-akai da zarar mun ɗora. Wannan fitaccen shahararren mawaƙi dai wato Ado Isa Gwanja, idan ba ku manta ba, a baya-bayan can ya fitar da wata waƙarsa mai suna War, bayan da ya ƙara zuwa ya fitar da wata sabuwar waƙa tasa mai suna Tas a wannan lokaci ba da jimawa ba. Shi ne ake ta ganin cewa wannan fitaccen shahararren mawaƙi wato Ado Isa Gwanja waƙoƙinsa yana yin su a bisa ƙa'ida, kuma ana ganin kamar waƙoƙinsa ba na arziki ba ne. Kamar ana ganin waƙoƙin da yake suna ɓata tarbiyya kuma suna lalata tarbiyyar yara da ma dai sauran al'umma baki ɗaya. Haka ya sa malamai suka yi wannan fitaccen shahararren mawaƙi wato Ado Isa Gwanja ta akan wannan shahararriyar waƙar da ya fitar a cikin wannan shekara ta 2022 mai albarka. Waƙoƙin da ya fitar sun haɗa da War da kuma Tas. Duka waƙoƙin nasa sun yi trending a social media baki ɗaya, a irin su TikTok, Instagram, Facebook da ma dai sauran social media. Waɗannan waƙoƙin nasa sun yi trending ga baki ɗaya. To mu haɗu da ku ta cikin wani bidiyo namu domin jin yadda aka ciwa matsaya akan wannan cece-kuce da ake yi akan waɗannan shahararrun waƙoƙin nasa waɗanda ya fitar a cikin wannan shekara ta 2022 mai albarka. Sai dai ina ƙara roƙonka da ka daure ka danna mana alamar nan ta subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha ta mai albarka. Sai anjima.